gidan ƙarshe. Kai da jin sunan wannan bidiyon ka san cewa wannan shahararren bidiyo ne wanda zai matuƙar bada citta. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A wannan bidiyo mun zo muku da sabon bidiyo mai suna gidan ƙarshe. Kamfanin Sultan su ne suka fassara wannan fim, kuma bidiyo ne mai matuƙar kyau wanda ya sa sabon jarumi a cikinsa. Da haka wannan bidiyo ne wanda za ka ji daɗinsa. Idan kana buƙatar ka sauke wannan bidiyo mai suna gidan ƙarshe, ka biyo mu tun daga farko har zuwa ƙarshe. A cikin wannan ɗan bidiyon namu gaba ɗaya wanda ba zai wuce minti 2 ba, za mu maka bayani akan yadda za ka sauke wannan bidiyo. Kai dai kawai ka biyo mu, ka yi subscribing idan ba ka yi ba, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan fina-finai irin waɗannan da ma waɗanda suka fi su a kan lokaci da zarar mun ɗora. Kamar yadda na yi bayani, idan kana buƙatar sauke wannan bidiyo, duk bidiyon da muke kawowa yanzu a YouTube muna yin ɗan bayani ne wanda gaba ɗaya bai wuce minti 1 ko minti 2, amma za ku ga muna sa lambar wayarmu a cikin bidiyon idan har kun kula da kyau. Wannan shi ne sabon tsarin da muka zo da shi sakamakon YouTube sun sa mana dokoki da ƙa'idoji ta yadda ba yanda za a yi mu iya ajiye muku link ɗin bidiyo ko kuma mu ajiye muku bidiyon kai tsaye yanda za ku iya kalla kamar yadda da muke iya yi a baya. Sakamakon dokoki da ƙa'idojin da suka sa mana, hakan yana zame mana matsala da kuma barazana a gurinmu. Don haka dai muna fatan za ku fahimce mu. Duk bidiyon da muka zo muku da shi akwai tabbacin cewa muna da wannan bidiyo, sannan za mu ajiye muku lambar wayarmu wacce kai tsaye za ku tuntuɓe mu ko yanzu idan kana buƙata. Za mu kai mana magana ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram. Za mu gaya maka yadda abin yake da kuma yadda za ka riga ka sauke wannan bidiyo kuma ka same shi. Muna fatan za ku fahimce mu sosai da sosai. Ba wai babu yadda za mu yi mu rinƙa kawo muku fina-finan ba ne, amma dai ba mu da tsari, ba mu da zaɓi wanda ya wuce dole sai mun yi hakan idan har muna so mu ci gaba da kawo muku fina-finai wanda za ku ci gaba da yabawa. Muna godiya da kasancewa da mu. Kamar yadda na yi bayani, duk mai buƙatar wannan bidiyo akwai lambata ta WhatsApp, ita zai ɗauka sai ya mana magana ta nan. Mun gode.